Dauda Kahutu Rarara. Wasu 'yan arewan kuma suna addu'an cewa Allah ya sa 'yan ta'adda su kashe ta ko kuma wasu daga cikinsu su mata abin da bai dace ba. Wasu 'yan arewan kuma suna addu'an cewa Allah ya fidda ta. Ai ba ita bane cewa 'yan arewa laifi, Dauda Kahutu Rarara shewa 'yan arewa laifi. Amma da hakan nake jan hankalin 'yan uwanmu 'yan arewa, ya kamata mu fahimci cewa fa uwa ce ita. Ko ba ita ta mana laifi ba, Dauda Kahutu Rarara shi ya mana laifi, ko da a ce Daudan ya yi laifi. Allah sa mu dace, Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Alhamdulillah, murna ta koma ciki. Da alamu fa mamar Dauda Kahutu Rarara da wuya ta kwana a hannun 'yan ta'adda. Dan a yanayin labari da muka samu a yanzu, an tabbatar mana da cewa an samu mutane guda biyu waɗanda ake zargin su dumu-dumu da sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, kuma ana kan bincike. A batun da nake muku a halin yanzu, an ba da umarnin cewa daga nan zuwa gobe a tabbatar da cewa an dawo da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Wasu 'yan arewan kuma